abubuwan guda uku su wani abubuwan guda uku duk wanda ya same su to lallai zai ji daɗin imani sosai. Wani manzala yake gaya mana salasun man kunna fi wajada alatul imani an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba mar'an la yuhibbu illa lillahi wa an yakrahu an yaqula fil kufri ba'da idza anqahu Allah minhu kama yakrahu an yulqa fin nar. Mutum ya kasance ya fi ƙaunar Allah da manzon Allah fiye da komai, kuma mutum ya kasance yana son wani mutum baya son shi don komai sai don Allah, ba don dukiyarsa ba, ba don wani abu nashi ba, ba don ima wata kyauta ba ko don wata alfarma, kawai kana son sa ne don Allah. Wa an yakrahu an yaqula fil kufri, kuma mutum yana in ya koma kafirci, kada wani abu dinga rudarsa na cikin kafirci kamar irin shan giya haka, a can ba za a ce a kafirci ba wai sai an ma wani hukunci ko wani abu ba, irin su zina da sauransu kar su dinga yi ma kawa ka dinga sha'awa koma cikin kafirci. An yi ba da idan qazahu minhum, bayan Allah kuma ya tsamo mutum daga cikin wannan kafirci ya dinga kwaɗayin ya koma, to ana so mutum in dai Allah ya tsamo shi daga ciki to kada ya ƙara wani kwaɗayin ya koma cikin kafirci. Kamar ya karau an yi kafin nari, kamar yadda yake kin ajefa cikin wuta. To in dai mutum ya samu wannan to lalle zai samu jin daɗin imani. Ko da kar ka dinga wannan ka dinga tuna ai da kafirci ne da nayi kaza, da a can ne kaza ne firi ne, to da ka dinga sha'awar in koma a'a, ba a so mutum bayan Allah ya fito daga cikin wannan duhu na kafirci kuma idan ga sha'awar ya koma ciki. To alhamdulillah, dan haka Allah ya samu dace.